To, jama'a 'yan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ina masu neman aikin tasarifi da rauhanal jinnu. Wannan su ne turarukan rauhanal jinnu wanda ake sauke manya-manyan dukiya naira ɗai kimanin naira miliyan 50 daidai, dala miliyan 50, euro miliyan 50, pounds miliyan 50, sefa miliyan 50. Kai kowane irin kuɗi kake buƙata a faɗin duniya ko a ina kake a faɗin duniya wannan dukiya, wannan turaruka kamar da kuke gani. Wannan ma wani ne nan ya siyo su wanda ya kira ni ya ce mun ya siyo su kuma na faɗa masa abin da zai kuma nan take dukiyan shi ya bayyana ya kira ni yana mana fatan alkhairi. To in sha Allah rabbi masu yanke hukunci haka nan to wannan ba a yanke hukunci kan abin da kai baka da sani a kan shi. Aikin tasarifi gaskiya ne, gaskiyar da ta kasance ma mai suna gaskiya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyan nan ba, muna kuwa fatan alkhairi kuma da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban kamar Nijar, Libya, kamar Chad, wani ƙasar South Africa, Burkina Faso, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran jihohi kamar South Africa da sauran mutane masu kiran mu suna mana tambayoyi masu biyu mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani, wanda suke turo mana saƙonni suke mana fatan alkhairi a koda yaushe, masu cewa sun gwada aikin mu suna mana fatan alkhairi. To in sha Allah rabbi kamar da kuka sani, kamar da muka saba shigo muku da manyan asiri a cikin wannan shafi na mai albarka wato Dan Malam TV, muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi. Wannan turaruka kamar da kuke gani suna sauke naira miliyan 50 daidai wa daida nan take a cikin sauƙi.